Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko dai sunana Kabiru dan almajiri zangon Dagada. A hakikanin gaskiya babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Dan gaskiya mun samu jajirtaccen gwamna shine Abba Kabir Yusuf. To alhamdulillahi hakan ne ƙwarewarsa ne da sanin makaman aiki ya sa manya-manyan wasu gwamnonin na wasu jihohin suka juyo da hankulansu suke yin koyi da irin abin alkhairin da yake. To alhamdulillahi duk bawan Allah da ya kula da al'ummar da yake ainihin mulka ya riƙe su hannu biyu to babu abin da zai samu sai dai ci gaba da kuma alkhairi da zai dinga yaduwa a cikin tafiyarsa. To alhamdulillahi ban taɓa ganin gwamna jajirtacce ba wanda yake jan marasa ƙarfi a jikinsa irin wannan gwamna. A gwamnatocin baya idan ka duba za ka ga gwamnatocin baya da suka wuce ba fa maganar wai ka je wai ka ga gwamna ba, abin da za ka duba sarai da idanka na kusa da shi ma baka isa ka gani ba balle har ka je ka samu damar gana da gwamna. To alhamdulillahi saboda shi Alhaji Abba Kabir Yusuf ya samu magoya baya 'yan amana masu son ci gabansa, shi isa duk wani hanya da ka biyo za a yi ƙoƙari a sada ka da mai girma gwamnan jihar Kano. Ko cikin bidiyo idan ka shiga za ka ga yanda marasa ƙarfi suke zuwa wajensa, yanda yake jinsu a jiki kuma yake jin matsalolinsu kuma yake share musu hawaye. Shi yasa khairun nas manyan fa'unnas, mafi alkhairun mutane wanda suke amfanar da mutane. To kaga babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. Yanzu idan ka duba yawan asibitittuka da yake yawan kai ziyara dan samawa al'umma har hanyoyin da za a bi a samun musu da lafiyarsu, to iya shi kaɗai wannan ya tsaya a kai. Alhamdulillah bare kuma ayyuka yayi can ya dawo can yayi can. To duk mutanen da irin wannan aiki bai kai gare su ba to da Allah su yi haƙuri su yi wa mai girma gwamna uzuri, su ma a hankali ayyukan nan za su je wajensu. To alhamdulillahi mun ga marasa lafiya wanda aka fita da su a baya iyayensu suna cikin kunci suna cikin damuwa, yanzu kuma babu abin da suke yi wa gwamna banda addu'a alkhairi saboda ceto 'ya'yansu daga rashin lafiyar da ya su ma iyayen zuciyarsu da ta yi kunci yanzu ta warware, banda dariya da farin ciki da suke yi da 'ya'yansu yanzu ba abin da suke yi. To iya wannan ka kyautata wa ɗan adam ka cece shi daga cikin matsalolin da yake ciki, to wallahi Allah ba zai kyale ka ba, ya saka ma da alkhairi. Alhamdulillahi Allah ya saka gwamna da alkhairi kuma ya samu jajirtaccen ubangida